إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Khadija Sani Umar from Olaya Al Riyadh Saudiya. Ina son mana dan tunatarwa game da rashin lafiyan da ake yi da kuma wannan cututtukan da ke addaban mutane na typhoid da malaria wanda a yanzu haka shi yake addaban yan uwa musulmai da kuma wanda ba musulmai ba a Najeriya. So na gudunmuwar da zan bada shine game da magani mafi sauki mafi inganci a nan Najeriya. Abu ne mafi sauki. Zan bada wannan bayani game da rashin lafiya guda uku. Na farko typhoid da malaria, na biyunsa masu gudawa, sannan na ukunsa masu mura mai karfi. Daga duk wanda ya ji wannan sautunawa don Allah ya kokari ya sharing ga sauran yan uwa al'umma musulmai domin su amfani da shi. Na farko abin da yake damun mutane na typhoid da malaria din nan abu ne mafi sauki. Mu yi wa kanmu rigakafi da abu mafi sauki shine mutum ya samu kanunfarinsa. Wannan kanunfari idan ka samu sai ka samu kwaskon wutanka da kake sa turaren wuta a ciki ko kake jin dumi a ciki, kuma dai menene ka samu dai rushinka sai ka zuba wannan kanunfarin a ciki, ba wai da yawa ka afka shi ba, a'a ka zuba shi a ciki daidai gwargwadon misali. Sai ka kafa kanka, wannan hayakin da turaren na fiskantar fiskarka da kuma bakinka, ka buɗe bakinka da idonka ga baki ɗaya kana fesa ɗin hayakin nan. In za ka yi numfashi sai ka kau da kanka gefe ka yi numfashi, ka fidda numfashi, sai ka buɗe bakinka da idonka ga baki ɗaya na hayakin na bugunsa, sai ka ƙara kau da kanka ka yi numfashi. Ba a son ka yi numfashi a cikin hayakin domin shi fidda numfashi kamar kana fidda cuta ne, kamar atishawa ne kana fidda cuta ne. Sai ka kau da kanka haka. Da izinin Allah idan kai haka so uku zaka ji yadda jikinka zai canza. Magani ne sosai kuma alhamdulillah ba ma wai a Najeriya ba, akwai laraban da suka gwada suka ga haka din har suka yi sharing, suka yi translating din shi da larabci. Sannan magana na biyu sai maganan gudawa. Ga dukkanin wanda yake gudawa muna yawan afawa junanmu filajin da makamancin haka domin tsaye da gudawa. Shi ma gudawan abu mafi sauki shine masoro. Wasu na ce mishi yajin miya kamar sakwata kenan, kun san Hausan zage-zage ita ce Hausa bai kyau. So muna kiran sa masoro. Masoron nan ka daka shi ya liƙi-liƙi kamar da shi gari. Ki tafasa ruwanki ko ki tafasa masoron tare da ruwa. Idan kika tafasa shi kar ki sha shi da zafi ko kar ka sha shi da zafi, ka bari yayi dalan-dalan sannan sai ka sha. Akwai zafi. San samu a ce 1 cup zaka samu karamin spoon na ba yara custard da ake ba yara custard, zaka samu karamin spoon din sai ka dan iba wannan maturin da shi, yana da zafi, sai ka tafasa ruwan nan da shi 1 cup ko 2 cup. Idan ka sha shi zaka rika jin zafi da yaji, ka daure ka shanye shi. Da yaddar Allah idan kai haka so ɗaya before kafin ka je na biyun ma zaka ga gudawan nan naka ta tsaya. Magani ne kasidin, ya fi ki ta afkawa junanki, ki ta afkawa kanki ko ki ta afkawa yaranki ko mijinki filajin. Shan abu mai ɗaci ko yawan afkawa kai abu mai ɗaci is very dangerous. Be careful, I told you. The last one shine kuma abin da ya shafi mura mai ƙarfi. Shi muran da muke yi mai ƙarfin nan idan ka samu cittanka da lemun tsaminka ka tafasa shi, idan ya tafasu sosai ya fara kamar da gwargwajiya shi lemun tsamin ya abin nan, sai ka tace shi, sai ka iba honey zimanka, sai ka zuba zuma kamar cokali ɗaya ko cokali biyu a ciki, sai ka mix din shi sai ka sha. Da yardar Allah hatta kuzarin jikinka zai taso, shi kanshi muran zai rinka rabar da wannan muran. Mu kiyaye abubuwan mai sanyi domin abu mai sanyi yana kawo mana illa, musamman mu mata da kuma yara ƙanana, ga ciwon haƙori ga waye-waye matsala ne. Mu kiyaye abu mai sanyi idan mutum ma na mura ko mutum baya mura, mu kiyaye abu mai sanyi. Sannan idan mutum yana zazzabi da typhoid da malaria din nan, duk abin da ya shafi dangin man gyada mu guje shi, kitse da su waye-waye mu guje shi. Hasali ma ko madara ta ruwa wannan yana sa mutum zuciyar shi ta dinga tashi.
mu kiyaye mu daina sha har sai mun samu sauki, sannan in zaka koma sai ka ci gaba da sha ba hana ka ba. Ina fatan kuna cikin koshin lafiya, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku ƙara da wannan takaitaccen bayani da nayi. Magani ne kasidin wanda a yanzu shi ake fama da shi a ƙasashe daban-daban a nan Najeriya, gari daban-daban a nan Najeriya. Allah ya sa mu dace, ubangiji Allah ya bada lafiya, Allah ya ƙara sauki, Allah ya sa kafara ne wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yanzu. Allah ina roƙonka ka ji kansu, ka gafarta musu, wanda ke cikin kunci ka yaye mashi, ka sa shi cikin rahama, wanda ke cikin rahama ya Allah ka kare shi da rahama. Mu kuma da muka rage bai mi jinkiri ba, su da suka tafi ba su gaggawa ba, muna roƙon Allah ya ba mu guzurin isar da su mai albarka mai amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.